Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai albarka. Kada ku manta idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau dai muna ɗauke da wata hira da Rahama Sadau ta wallafa a shafinta na TikTok, wato sanadiyar dawowarta daga ƙasar da ta je. Jarumar ta bayyana cewa ba komai bane sanadiyar dawowarta masana'antar face ta dawo ne ta taya 'yan uwa musulmai murnar yin bikin sallah da aka yi lafiya. Dalilinta kuwa na bayyana hakan shine a can bayan fage ta ji ana kishin cewa ta dawo ne a maida ta masana'antar Kano. Wanda ita kuma ba shine dalilinta na yin hakan ba. To jama'a, a nan ne muka kawo wannan ƙarshen hirar tamu, sai ku tara da mu a wani shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Mun gode.